Video wani wa ranyang fosina ayo ke misi matkana wani tegin wani izo moba gana walmo binde ni wani kaina moba gana walmo binde bar kanga de ni to nimdu bay matano wani tegi ago ga tegin moba nda ni matkana ngo na wani hin gwere kamera nimdu bay matano manga na ago a walmo binde nango ni gwere ni hin gwere screen wani di ifona wa gana no nga wani moba ra walmo binde nango ni di nango ni hin ga hangana sega ma ifona wa gana hangan inga wani moba ra sanga matkana wani sabu sai tabbata ni kan video zo wani ga gaga sanag kuma matkana nimdu ga gwere wani izo tarbiya walmo binde bar kanga ni to assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh hu nyak fosu suban tekin dagi cerku berwon jinu suban to rakin betizar mate cha yuba to inshallah wadai sermat kandar ngi wat kulu arwon nyak fosu falan kano ayuba almustapha kun zarma te cha yuba to inshallah wadai video zo wona waga hagu naram kai video zo gunza sna kalbana ta sanga de mat kandar ga cha ran sera akas de ga aga hagu no num kai video zo gunza sna kalbana ta sanga de mat kandar ma kirci za bana de nim a video zo wona wari ke bara sero mat kano boga te gini izo nizo tarbiya guna walma binna ni won kai na tarbiya guna walma bin bakin goni hagoyara inshallah wadai mat kanin te ga hagoyara tarbiya awon mobawara zan mat kai ga bai kan mobawara so a bore go hinga fur mobara ko ga iphone guna kan si hagu a da sa siya danda salam tarai to inshallah dai wadi sabu sai nika na sai fond application in ko kirin kan ara sai to inshallah da application in ko gin gaga sai gum kan nan mudu ga hagoyi ni zon tarbiya a walo bindir mun ba kan gani to inshallah da wadi sabu sai di application ga hagoyi mun kan da application sun tana dai a ga no fond no kan gana ai kul kan dai igo gane a alal misali ni gin goida camera nim gudu gidi ifona wo guna dinga won camera walo bin nim goida war mobile screen nim gudu gidi ifona wo goida ifona wo lamba lamba screen mo gate a ngi won mobile hare walon binan nim ga ni gin ga ma speaker sig ma hali fona go ga hangan ingo ne mobara inshallah wa resanot kan dai na charan sai da application in kan ta gin no dam kan ga nan dai aina iphone ni ga link ko samba sai no dai ago ga salam ayo ga salam gan nin nya fosina ni digin ga hangana sai ma san fodo ma na go ga ci al misali dan ga salam ni ga ni ga sika kan aga san fodo ta ingo wa ne chale ra kan san wadin subori san san no kan sagu a agin te mo kan sajar ga yar ngan sin hujjo no ya to inshallah da application wona ngal sin gumo nem dug ma ifo no igo gane a inshallah da ifo san fodo mana woga cingo won kale ra san da matkina a ciarin sai da al misal walo bin da dai igo gane ciine no a application wona ngal sin gumo din ga ciina din kai wogin ciine ni gen goda application wona nug ma ko kano bara go ne ba da sajar ga no to inshallah da wadi sabu sai dikan application ga hagu gumo irin kan daran sai won YouTube channel wat mai zarma ta jawi ba amma bor foyin ne ko hala ifo sai kan ayi dikan da wannan woduma irin bai kai bor foyin cutan da amma aga hagu no kan ayi kan da zama ganin ta kan bor foyin igi wani kan gwani arabci ne igi wani faransa igi wani angale to inshallah da bore din video zan duma guna to din video zan duma guna inga bai kan wadi nan duma gwani ganin ga tennis alal misali mu kan mandu video zan duma a ganin ta kan ba da ni ga machine an duma da ganin ta kan man kuban video zan duma amma kan ni din kuban da wannan woduma ganin ga kan wadin duma go ne gin bo ha goy kan ga bor fam sa tennis no ya amma ran bai haifo gon kan ir kan da rasa video zo wani wono a kan ga nan a danga bai rasa ran kan da rasa ir man kan da ran ku ga danga bor fo cutan da ir man kan da rasa gin ran ku ga tai bor fo sai ga bor fo cutan da ran ku bor fo cutan da ir wodin sirguna bai rasa ran kan da rasa kan ga ran du ga ran bo batu ga ka wodin duma ga kan ga bor fo su ga taran sai a bor fo wa hangani sai alhali kan si ga bai a wodin sabu sai kan da rasa application wani yo a inshallah da samat kina cara sai da a inshallah dai nan gonin na sika irin koyi kibara samat no bolte ga application ai wasambu a da mat kan no bolte gira ma goida application ai nim ke ga video izo guna nim duga fam da matron te goida application o sanga da mat kina cara sai da a sanga da mat kan no gira kin da application samu ne da kan sai mon da da mat kan no gira da nan go application application ta jimo no ki kan da inshallah da goida application an gane ya mon ma ka kan sai sanga mat kan inshallah da application mon ma fer ni gira kan sai hantu me a cine hantu me no ka go ten sai mat kan no te goida na mat kan te goida no izo moba wono binde bura kan gane to wono binde kai ne to inshallah da din kara kin ni gidi igini sai kan start inshallah da din gidi nan go igini sai kan kar email wono binde password email confirm password da nickname kin ne da a sanga kan no din ganna account ara ni gidi bene na ki ne sai kan log in inshallah da nan go sai mat kan ni gona cine a din kan log in ni gidi igini sai kan fro account ora cine sanga mat kan ni gona diwa alal misali create account sai mat kan ni gona cine dan email da rim dan password nan go sai mat kan ni gona da cine a da rim password do yiri mai password nan ko inshallah da sai mat kan ni gona diwa ni gidi din na password da ya cine sanan mat kan ni gona cine go password dan inshallah da rim mai password mo dan ko ne nan go yin kai ni gidi ki sai kan confirm password ni gidi password da ya sanan mat kan ni gona di a gidi kan da nickname maakoy ke da application ora sanan kanen wa cin dirmul mawo na ya cin ayuba to inshallah da dinna mawo na cin ni gidi ke gine sai kirma sign up bogo dra dinna kar ni gidi bi sandi ko da application da dirkar sign up ni gidi ngano a wasa ci a ko ndira application ora cin sai mat kanen go ni gidi yawo
ni ga dida kan monduma wona inshallah da nan kai ma karno verify ma application verify wona sabu sem ka email wa kin salama kan nan wa ci email wa kin ga igin kalma verify ni ga dir ma sa kin ga dinga no kan be na kin inshallah da dikan da kodo kin ne sai ko ga dan irwane a verify wo hay wa da inshallah da kodi zai na ga dan masama kan ni go dir ma copy ya kin a dinna copy dai inshallah da irin kan wa ma paste salama kan nan go dir ya kin dinna paste da irin makar a to inshallah dinna bogo da kan ni ga kan da kan sai monduma kin inshallah da dinna kar sign up inshallah da dinna sign up kar ngidi ag bisani nen kon nen application ora a sanga dai mat kan dai ngidi ag kan a sa chine to madalla inshallah wada kan se monduma sanga mat kan dai ngidi yawo a to madalla inshallah wada sanga mat kan dai ngidi ag kan nen monduma da ngati nen ngidi link woni kan go ben nan go sanga mat kan ati nen ma copy deni ma samba am kan woni moba woni wara kan go ngati kan ngati ni zolla moba wal mo bende mo wara kan ganon ngato wara kan moba ni ba nim di hanka na woni ngati deni link woni samba inshallah wada ngidi link kan tanwa deni link woni samba srem ka ga application go randi kan go ngati ya chine to inshallah wada din application ni go randi dai ya chine dai na application no install go randi won moba ra adina install go randi moba ra sanga mat kan dai go ngati ya chine ma installing to dina installing na aka war mubaraki na agan tukan ce fon sidi a haiwa kan ni goni haiwa kan da nodini a san mat kan ni goni ni akwado kan a ni nona ya san mat kan ni goni da cinim to insha Allah da ne kayar mu hantum don ngin ka don san mat kan da cinim agan ta kirka nan go irman di application a irman da application a cinim to insha Allah da dai mu ka ganda ya cinim san mat kan ni goni irman ka moba haiwa do to ni gidi ganda linko ni kan bon dina linko ni mon karangidi ya kan dirse nan go a cinim ni gidi kodda din kan go nodi ni dairim karno din star hash dair me kar star hash na sanad kan ni go dairim 24 den ni go ni gidi ngai na 75 and 43 inshallah da den ka star hash ko ni den mu kar inshallah da den karo kan ni gidi an application mo ma feri sanad kan sanad kan ni go a cinim gidi ke chabur sa kan application ngai na feri a cinim ne yiri kene linko rewo kar ngadi ngona wi kanda iste koddo rin kan yiri mudu ba application of ferachine to inshallah da yiri mukarno din san mat kan di ayi bisa kan yiri a ne yiri ngana wo sakin halam kanda gina to inshallah da san mat kan ngona ni gidi sakin kanda nan go ajin yiri a labara no kan gina cewa bon na kan ngati ngate ga ni ngate mo bo wona wasa san mat kan den waji ni gidi kan famis ni ka ga ni mi non ya ni gidi ga yo ma me feri to inshallah da famis ni kan na non ya to inshallah da dina nan go mu kar ni gidi dim kar fura application ra har ya san ni san mat kan den waji dina nan famis to code design kan go ni gidi nan go ngai non ga samu den ka ga dan nan go a din code design samu ni ka ga dan no din san mat kan den go ni ga chi din code design den yawo ni ma to su code design dan 45 1 1 1 96 73 3 3 to inshallah da dina karaci ni gida kan sai dare muna sai okay an sai kan mu cewa labarin din dina sai kan okay ni gida ga bisan diri kan diri rango a cinin salmat kan ne go ni diwo dige ne agani ganin mu kodi zai samu kan ganin mu hagoi da ara ma kodi fon go sai har wani sabu sai dare karaci ne dare mu ya karaci ne da kan diri mun ma a cinin salmat kan ne go ni dinga dinga ne aka ya cinin a sangare mat kan ne go da na hay kulkan go mo bone wara ne ni har di go da ne har salmat kan ne go ya cinin alal misali sanda camera go no ay kulkan go ni da ay kulkan go ni dinan go no ni go ni gidi kan ni go da a gidi mu dugi dia mo bone wara ay kulkan di dan nan go alal misali kulkan ni zo go ne te ni gidi dia a ni bai fona go ne te mangana go fro salmat kan ne ni go da wan camera ni mu dugi bai mangano ago ada ifo na mangar har ina go ko manna go from to inshallah da sai mat kanen waje nan go moni gin gidi nan go screen mo mobile screen mo gin goida nim du gidi ifo na go ga tella ku ce kancana go no go te da nan go moni gin ga karga di nim du ma ifo na go ga hangani go ne mobara han kana go hangani go mor mobara cin sai mat kala misali ma andir mu sai da camera wana sai mat kanen go ya cin da ir makar insha Allah da dirka ra kini da anir sai kai ruwan isin irre da su boy irre as gabu o da sabu sai na kan dirsa kini to insha Allah da no da gabu da gumo da kan da dina a hayu gadi ni gidi akan dan sai to insha Allah da dina hayu gadi ni mun kon sai ni gidi akan dan sai san da mat kan da ni dina hayu da to insha Allah da ina ko da tayo tayo ba ni gani goida camera wani mabin ni goida ice cream wani mabin da ni mu goida haiwa to insha Allah da rim karis cream wana gidi ni gidi halaka san ne network ko sibor gumo insha Allah da dan let ko bori da kan da ni sakine salmat kan dai ina ci aran saida
to inshallah da hayo ma me ni ni kagi feri gi no pamisi na chen samat kande no ngi woni gi di ma me may no an wadi ni samat kande no gan fon ya chen ima me may go no di ni sangari mat kande no ngi ya chen to inshallah da irin ko fa application in kanta ra ga ci baran samat no bo ga ga goida application in kanta sangari mat pina cha ra assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh inshallah da samat kande inna ka sai ga ci baran sa application in kanta inshallah da application in kanta din fraud din application no sambu sanmat kande ci baran samat kande ga application in ma me sambu application in kanta inshallah da kan sai mondu ma danga ya chen chen ma application no checi to inshallah wadani gida kan sai mondu ma danga chin chin inshallah wadai dinna application kara chin ne gidi ya mondu ma ka danga yawo chin to inshallah wadani gidi nango talano ki kan sai a talano ki kan haibo bon to inshallah wadani gidi kan nango irin banno amma din register sun tana kul ni gidi kan sai link foyan gane kan nim goda link irin inshallah wadai link irin ki kan sai ni gidi goda link irin amma sun talla irin milikan irin wana ina talla ka bon zama a ewa in application of sambu gaygumo e goida application no jirib jirbi am to inshallah wadani gidi kan sai to dina talla irin guna kun gidi gini sai kan nango ni sai kai ina sai kan bana wannan application wane wadin sabu sai sawara kirga hannu da ran goida fadina a garan amfani gumo bisa wane bom ni gidi nango ni sai kan hand 4 ni sai kan 5 cd ni sai kan hand 8 ni sai kan 15 cd sangamat kan ni gona ta hand 8 15 cd ni gidi ni sai kan danga ala account ma meno ya alal misali danga dir kara kini gine sai kairin banani gidi nango credit card ni gidi madan to inshallah wala dinna credit card dan ya noro ni kendi dai min of permission kan ngare mun ni goida application sangare mat kan ngare mun ta kini to inshallah wala ni gidi irka banda kini ni gidi nango na kini kan sharing to inshallah ke fo ndin guna agin sai kirma video guna irma video guna ga min of wana kan ga haiwa din guna kan ga ko haiwa ni gidi screen sim ko ga ngare mun video ajina a sangare mat kan da rango ni da kini dai ni gidi nango ni sai kan 30 seconds wala 30 seconds a second waranza ngano irga video zo guna dinna video zo guna second waranza talano kan application ko dam wani sabu sai dinna guna ngi dikacin di second mari second hinza sangai mat kan daran gonga dakin ngano ko ya hakin second ya ga kine to dinna gun second ya ga gun ga bang second kul gun bang ne ga dikan ngi sai kirma application san bam ko ya har ne ga digina ngo gina kin cancel wa dam ai wa bon dum inshallah ne ga di application go ya kine to no kana mun sambar dinna samba play store walbon bin iPhone ko take wa ne sabu sai ka dikan na video hai wadin to inshallah da daka nan ma samba kine dirin fro wan WhatsApp ko kine wani kan password do zaki ne password da su ga yarin garin kuwa samba telegram sannan mutkan da rango da yawo arin mai kan video wadin sai nan sa wadin sabsan password da ni a fingerprint da su ga banda hare wana su ga to insha Allah da dina koi telegram ya kinan duka telegram da irma samba irwa ne a haiwa bon akinin irwa ne lamba bo akinin dina samba irwa ne lamba bo akinin insha Allah da irin koi kan dai irwa ne mo fa kan bon irga ba mu go ya kinin sannan mutkan da ni go ngadiwo to inshallah da dukkan da moba kan boye ga bamu goya kin da irin gumo rum food telegram mora kin san mat kan da yaran goyin gadi da food telegram kin ni gadi hay ba link ko kirsan mana yana go san mat kan da goya kin nan kulkan ba wani gani ga san ba to inshallah da dukkan ko dinna kara kin da ni gadi akan da sai mondo ma kan a ga kyab kai irin mayo dan alal misali moba kirga bayar mun ganno ya ni gidi kan akan dair sai nan go an kai moba mayo dan nan go san mat kan ne wa kan ni gidi ke ni sakan interview ne alal misali mun kai mun mayo kan dair mun joining to insha Allah dai mun kai mun allowed nan go an kai moba mayo dan nan go san mat kan ne wa kan ni gidi ke ni sakan interview ne alal misali mun kai mun mayo kan dair mun joining to insha Allah dai mun kai mun allowed go no permission to insha Allah dai san kul kai go tara ni go ngadi son record hai wa no ngana kan dirse to san kul kai gobe teno kan hari agnite kan video yo sai aran sima an kanno ne hara go gane wani bin agnite kan amana network ko mana samu amma hay kul kan go gane ne hara no ni ni mara yo kanno go gane ne hari din to ni ma patensa ni gidi na kam ne ki telefon haywa patiri ni gidi no na gono to insha Allah dai na kara pati ni gidi kan no din audio ni gidi al misali ni kan aran kuno gidi ga hangan kya sim to ni gidi na kan ka gidi ga hangan sai dini alal misali nango wana wirma ce ban sai ni hare wana nango audio a record wana dini to dina kara ce ni gidi kina please da kabon ala ka son hare mo baga mo din no din wana kan ni gidi please da kabon din fayda na kan ni hin ni hin ga hangan dini
don kan ni hanga na sai ni inshallah redin faida ne gidi a gona continue adinim to madalla madalla ir sabaran sai gumo daga nan karanta da zarma ta ci ayuba dan kuno sun kan na nufi dinya ni gona video ga daga nan to abu ne wallan video ne subscribe din man kare sai nim zinja haro sambu wannan girno dama ganin mu du hau kan ga nan irin video zan da sai youtube channel wannan wa kan ta zarma ta ci ayuba wadi mu youtube bore no dama kan ga masu kin video ta dake ima sami sai message kan ina video ta dake dan gonin na sai kan assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kare dia jar ku bar wannan video ta fara ko yan sarmat kan da ga wat kulu aran wannan fosin follow kanam ayuba almustapha kun go zarma ta ci ayuba nan gonin na sai aza wassalam kare dia jar ku bar wannan video ta fara to madal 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 la nan gonin ka to review wannan video zo mai din ma video zo kan nim sun yan dai da nim kar nugo video ga na ga no kan tum subscribe din wannan bidir mane abone ni ma kar sai nim zin gan haro samu wadin gana ba tukin video ta rike youtube bore mun kana sai insha Allah wadin gan furwar profile wara mo ni gidi videos bo ba ngono bo videos bo ba ngono ke dair wona youtube channel wona wara mat videos wona wona no videos ga mano dan ara alal misal babo forum samu samu sai gona mo bara gallery insha Allah wadin gan ko youtube da nim ha tum zarma ta ci ayuba ya kan dan insha Allah wadin subscribe ni ma abone wallo bidir mane ni ma abone ne a wadin gana ba tukin video ta dake youtube bare mu wadin gino fondo kan gana ima samin sai message kan in gana ina a video ta dake youtube channel filana ra insha Allah wadin ka guna da dai nim dudi hal video zan kan gana fa'ani da mat video zan kan gana fa'ani insha Allah da al misali gin ga like da nim bisa wallo bin nim fatta ya da ni kamar tin da nim like wallo bin nim ifo amma nim video zan kan nim sun ya nim kamar ne wani samir sai kamar ne wani kawo kan goko ko bene nim san mokan goko ganda wokan goko gana gar video zo a hawo zamunan a kun goko bene ma gar video zo no hawo gumo a wadin sam sun samir sai wokan gobe ko bene sabara sai gumo da ganan karanta da zarma ta ci ayuba sangamat kan dalin babat kula ruwan ya fosu folan kano ayuba almustapha kun zarma ta ci ayuba nan gonin na sai kan assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kare da cirku bar wani video da fora koine